akwai mutane, akwai muna mutane, akwai masoya kuma akwai muna masoya. Akwai mutane, akwai muna mutane, akwai masoya kuma akwai muna masoya. To ina masoya yau na zo fa da zance na gaske da za a sa gidaje. Idan kana san daraja da kyan kwatance, ka so abin da uwaye suke kwatance. Shi dai ladabi na ce awa iyaye rago, idan ka masu ba kai babu hawaye. Karshe na zamani ba awa iyaye, awa iyaye shine mafita gare mu muga. Akwai mutane, akwai muna mutane, akwai masoya kuma akwai muna masoya. Da uwa ce kuma ko da yar giya ce, zancen hakan ne ko kayi tambaya ne, ko da ka fi kowa tsoron ubangiji ne. Idan ka kita wallahi babu kai ba aljanna. Ladabi da biyayya awa iyaye rabo, ko da ɗan iska yawa iyaye taho. Nasara take bin shi kai awaye, dan san uwaye ai san ubangiji ne ku fahimta. Akwai mutane, akwai muna mutane, akwai masoya kuma akwai muna masoya. Shi dai uba na ce ai uba ne, ya ɗauki biro ya ɗauki tawada ne, ya kai ka gun malam har ka yi fa zaune, ya ce da malam ga ɗanmu mun kawo dan addini. Shi dai yake yin haka don kusan uba ne taho, yana fasan ka a hakan yake bari ne taho. Yayo nasar kai kuma don addini ne, a cikin yana so sannan uwa tana so su baro ka. Akwai mutane, akwai muna mutane, akwai masoya kuma akwai muna masoya. Ya Allah ka ban ikon sakawa iyaye taho, domin a kullum ni na sa su hawaye taho. Na ja faɗa can ka gansu kai awaye taho, su kasa zaune da tsaye fatarsu Allah ya shirye ni. Uwaye ne ko da 'yan daba ne taho, domin ku kalli ku awaki sun san uwaye taho. Ku ƙara kalla karnuka sun san uwaye taho, balle fa mu dai 'yan adam mu ƙara lura da fahimta. Akwai mutane, akwai muna mutane, akwai masoya kuma akwai muna masoya. Akwai mutane, akwai muna mutane, akwai masoya kuma akwai muna masoya. Akwai mutane, akwai muna mutane, akwai masoya kuma akwai muna masoya.